kuma alherin da ke kunshe ga wanda Allah ya sa ya mai da hankali akan alkur'ani ƙira'atan wa tadabburan wa hifzan. Mun faɗi irin alherin da ke kunshe ga wanda ya mai da hankali akan alkur'ani ta hanyar saurare da kuma fahimta da haddacewa da kuma aiki. Sannan muka faɗi yadda magabata suke mai da hankali idan watan ramadana ya gabato wajen abin da ya shafi karatun alkur'ani da maimaita karatunsa da kuma shagala da shi a mafi yawan lokuta. Har wasu daga ciki an rawaito suna yin sauka alkur'ani kullum sau biyu, wato suna soke alkur'ani sau 60 a cikin watan ramadana. Wasu an rawaito suna yin sauka ɗaiɗai kullum, suna soke alkur'ani sau 30 a cikin watan ramadana. Wasu kuma sukan yi sauka alkur'ani duk kwana uku don haka suna yin sauka alkur'ani 10 a cikin watan ramadan. Wasu kan yi kwana 5 sukan yi sauka 6, wasu mako sukan yi sauka alkur'ani sau 4, wasu kuma suna sauke alkur'ani duk bayan kwana 10 kullum izu 6, da haka suna yin sauka alkur'ani sau 3, wasu ma suna yin sauka alkur'ani sau 2 duk kwana 15 su yi sauka 1, wasu ma sukan yi sauka 1 ne tak, saboda gwargwadon kowa irin lokacin da yake da shi da irin damar da yake da shi. Amma gaskiya da yawa su suna rage kasuwanci ne, su rage hatta ba da ilimi rage shi suke, su shagala da karatun alkur'ani. Dama ka ɗan yi ajiya ka ɗan tara abin da za ka kashe a ramadana. To mun yi wannan bayanin a makon da ya wuce akan mahimmancin koma ma alkur'ani da saurare da karantawa da fahimta da haddacewa, wato tunda wata ne dama na alkur'ani. To abu na biyu da ake mai da hankali cikin abubuwa guda 8 da ake mai da hankali a cikin watan ramadana, na ɗaya shine azumin, na 2 sallah, na 3 alkur'ani, na 4 sadaka, na 5 i'tikafi, na 6 addu'a, na 7 yawan zikiri, sannan na 8 yin umara ga wanda yake da iko a cikin watan ramadana, wanda ladanta kamar mutum ya wato yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu yi magana akan abu na biyu da ke da mahimmanci da ya kamata a yi shiri a yi tanadinsa a shiga watan ramadana da kintsi a kansa, shine mahimmancin ayyukan ciyarwa a cikin watan ramadana da kuma kaɓakin ladan da ake samu ga wanda ya mai da hankali akan harkar ciyarwa. To dama mun sani ita harkar ciyarwa ko ma ba a watan ramadana ba, za mu ga alkur'ani yana ta kwaɗaitar da mu akan harkar ciyarwa da kuma bayar da tallafi da gudunmawa a cikin aikin alheri. Din da ka ji alkur'ani yana magana akan kashe kuɗi ko ciyar da kuɗi ko bayar da kuɗi ko wasu ayyuka da suka shafi kuɗi, za ga suna komawa ne zuwa ga abu biyu: ko dai tallafawa addinin Allah ko kuma tallafawa bayan Allah. Su kenan hanyoyin ciyar da kuɗi. Zaka za mu ga a cikin suratul baqara aya ta 3 Allah ya yabi muminai da cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ta'ala ce su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, duk abin da Allah ya ba da labari ya faru ko zai faru, wanda ya shafi Allah ko ya shafi halittun Allah ko ya shafi labaran Allah, duka sun gaskata, sun yadda, sun amince, sun karɓa 100%. Sannan suna tsaye da sallah a kan lokaci, sallolin nan 5 ba sa wuce su a kan lokaci. Sannan kuma sun kasance suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su ta fuskokin alheri. Sannan Allah ta'ala ya ƙara yabawa masu ciyarwa a suratul baqara aya ta 195, ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah, wala tulqu bi aidikum ila tahlukati, kada ku jefa hannayenku cikin halaka, wato ku ƙi ciyarwar ko kuma ku ciyar ba ta fuskar da ta dace ba. Sannan a suratul baqara dai aya ta 215 Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka
me za su ciyar, sai Allah ya faɗi fuskokin da ake ciyar da kuɗi. yace qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. hanyoyin da za ku ciyar da kuɗinku ko ku ba da tallafi da kuɗinku shine ku ciyar da iyayenku, ku wadata iyayenku da kuma danginku na kusa na zumunta, shaƙiƙai li abbai li ummai, dangin uwa dangin uba, sai kuma marayu waɗanda suka rasa iyayensu suna ƙanana, sai kuma talakawa waɗanda ba su da cin yau na gobe ko kuma ba su da cikakken abin da zai wadatar da su. wannan suratul baqara aya ta 215. haka dai a suratul baqara din aya ta 219 Allah ta'ala ce was'alunaka ma za yunfiquna qul al-afwa, suna tambayan ka to me za su ciyar, ice ka ce ragowa. sai kai ka ci ka koshi, iyalanka sun ci sun koshi, matanka, ƴaƴanka, iyayenka, sannan kuma sai ka fara tunanin na dawa ko na nesa kana kai gudunmawa da tallafi. a dai suratul baqara aya ta 254 Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ya ku masu imani ku ciyar daga abin da muka yi muku arziki, kuma ku tallafa wani, kuma ku taimaki wani. sana a suratul baqara din da aya ta 261 Allah ta'ala ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. kwatankwacin masu ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah kamar misalin kwaya ce da aka shuka ta fitar da zangarniya guda 7, a cikin kowace zangarniya akalla akwai kwaya 100, kaga an samu wato 700. daga nan kuma zuwa ga ninkin ba ninkin Allah zai ninka ma waɗanda suke bayar da dukiyarsu ko don a tallafawa addinin Allah ko don a tallafawa bayin Allah. suratul baqara dai aya ta 262 Allah ta'ala ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa biyar da gori da kuma cutarwa bisa abin da suka ciyar, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da wani gagarumin lada a wajen Allah mahaliccinsu. a dai suratul baqara din dai a nan dai ciki Allah ta'ala sura ta 262 ce allazina yunfiquna fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azal lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. haka nan Allah ta'ala ya ja kunnan masu ciyarwa cewa ku ciyar da dukiyarku amma kada ku bata sadakarku da gori da cutarwa. cikin suratul baqara aya ta 264 Allah ta'ala ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku bata ku lalata sadakokinku ta hanyar yin gori ga waɗanda kuka bawa ko kuma cutarwa, kalla zai fi kumala huri a nas, kamar da yake ciyar da dukiyarsa saboda tsoron mutane. suratul baqara aya ta 265 Allah ce musal lazina yunfiquna amwalahum ibtiga'a maradatillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu domin neman yarda Allah, wato su ciyar da dukiya kuma su yi don Allah. hakanan a cikin suratul baqara din da aya ta 267 Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku masu imani ku ciyar daga daɗaɗa ko halal din da Allah wato ya baku dama kuka tattala kuka tara ta hanyar noma ko kiwo ko kasuwanci da sauran hanyoyi da ake samun kuɗi wanda shari'a ta amince. a suratul baqara din da aya ta 167 Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku nufi abin da yake wato gurbatacce ko gwalagwaji, a ce gwalagwaji za ku bayar ko daga cikin gwalagwaji za ku ciyar. in kun tashi ciyarwa ku ciyar da abu mai kyau, wanda za mu bayanin hanyoyin da ake ciyar da abu mai kyau, wanda shi abin da za ka bayar dan lahira ba koma baya ake bayarwa ba, ko ka bayar da daidai da irin wanda kake ci ko kuma ka bayar da sama da wanda kake ci. sai ka ga mutum ya sa an masa shinkafa lafiyayya amma an ce ta sadaka ce, sai ce aje a siyo mai tsakuwa a ciki, ko ko mutum ya sa a yi masa kunu mai daɗi na sadaka a yi shi haka dai burburi ba mai daɗi ba. to wannan abin da kake bayarwa shine za ka amfana da shi a lahira, wannan da kake ci a nan za ka kasayar da shi, don haka wancan ɗin shine wanda za ka amfana da shi a lahira. to haka na a suratul baqara aya ta 270
Allah ce ma an faqatun min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamuhu. Duk abin da kuka ciyar na wani nau'in ciyarwa ko wani tallafi da kuka bayar ko kuka yi bakance, to Allah ta'ala yana sane da wannan, komai kankantansa kakka ji nauyin ko yawan abin da ka ciyar ko karancinsa, a wajen Allah yana nan, kuma Allah yana lissafa da abin da kai kuma wato zai saka maka. A dai suratul baqara aya ta 272 Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, abin da kuka ciyar na alheri domin kawunanku ne. Amfanin ciyarwar da amfanin tallafin da amfanin ba da gudunmawar kanka zai dawo, kai ne farkon wanda zai amfana da abin da ya tura wa kansa a lahira. A suratul baqara ne cewa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna, abin da kuka ciyar ko kuka bayar ko kuka yi tallafi ko kuka ba da gudunmawa na alheri, Allah zai cika muku, ku ba a zalunta ku ta hanyar ƙara muku abin da baku yi ba ko kuma rage muku abin da kuka yi na alheri. Ba a ƙara mutum sharri a lahira wanda bai ba, sannan ba a tauye masa alherin da ya yi, sai dai a ƙara masa ma yawan alherin. Suratul baqara dai aya ta 272. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma abin da kuka ciyar baku ciyar ba face don neman fuskar Allah, wanda shine ikhlasi da kuma kallon Allah yana kallo, kuma shine mai sakamako akan wannan abin da mutum yayi. Suratul baqara aya ta 272. haka nan dai aya ta 273 a dai suratul baqara. Wato kun ga karshen suratul baqara duk magana ne na ciyarwa na ciyarwa na ciyarwa. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alimun, abinda kuka ciyar na alheri to lalle haƙiƙa Allah masani ne da shi, da haka zai muku sakayya. A suratul baqara dai aya ta 274 na ma Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da dare da rana, da fili da ɓoye. Wato ita sadaka ba ta da rana, ba ta da lokaci, ba ta da guri, ba ta da zamani. Duk sanda mutum ya samu dama kawai ya yi aikin alheri, zai ga kuma amfaninsa a duniya, kuma zai ga amfaninsa a lahira. Sannan Allah ya yabi muminai a cikin suratu Ali Imran, ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Wato daga cikin siffofin muminai waɗanda Allah yake ba su yarda, su ne waɗanda suka zama masu haƙuri, masu gaskiya, masu bauta, masu ciyarwa. Allah bai ce me za su ciyar ba, a wani lokaci za su ciyar ba, sannan wa za su ciyar, sai ce wal mustaghfirina bil ashar, ko masu yin istighfari a lokacin sahur ko ƙarshen dare. Haka na a Ali Imran dai aya ta 92 Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai ka ɗauka daga wayin fiƙuna, wato mutum ya ciyar daga abin da yake so, wato akan abin da kuma yake so. Kenan wato abin da baka son sa, wato ba dole ne ka samu lada mai yawa a kai ba. A suratu Ali Imran dai aya ta 92 ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, abinda kuka ciyar na wani abu komai kankantansa Allah yana sane da shi. Sana Allah ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba, kutsawa cikin hanya mai matsatsi tsakanin dutse da dutse mai wahalar shiga, ga kwazazzabai, ga tudu sai kana hawa da numfashi. To irin wannan hanya din Allah ce me yasa ba za ku kutsa cikin irin wannan hanyar ba? Ta yi waka ce to me ake nufi? Sai Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba, wa ya sanar da kai wannan wato hanya mai wahalar bi, ba kowa ke iya binta ba. Sai Allah ya ce fakku raqaba, wato a samu bawa yana cikin bauta, a biya fansa, a fansar da shi, a ce ya zama ɗa. Wannan daɗin da zai ji a ransa na an mai da shi ɗa, an yantar da shi daga bauta, Allah ya ce aiki ne da yake so. Allahu akbar. Kun ga Allah baya son a azabtar da wani ko a wahalar da wani ko a cutar da wani. Hatta waɗanda suke cikin wahala ta bauta, Allah ta'ala yana so a biya kuɗi a fanso su daga wannan bauta, domin su sami yanci na rayuwa.
wannan shi ma yana cikin aiki na alheri. Au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma ciyar da abinci a cikin rana wanda take ana cikin yunwa, ana cikin fari, ana cikin tsanani, ka fito da dukiyarka ka ba da tallafi ko ka ba da gudunmuwa ko ka ba da agaji wanda zai inganta lafiyoyin mutane, ya inganta ilimin mutane, ya inganta sana'o'insu, ya inganta lafiyarsu da abin da za su ci da abin da za su sha. Domin ɗan adam yana buƙatar tallafi ta ɓangarori kusan guda 6. Yana buƙatar tallafi a kan iliminsa. Duk wanda ya tallafa wa mutum ko ya amfani da dukiyarsa ya ƙarfafa harkar ilimi, sawa'un ilimi ne na addini da za a san Allah, a san yadda za a bauta masa, ko ilimi ne na sana'a da mutum zai samu hanyar da zai samu aikin yi, ya ci da kansa, ya ci da 'ya'yansa, ya ci da iyalansa. Domin akwai wani shirgegen mutum ya zo zai wuce ta gaban sahabbai da suka kalli kirar da Allah ya masa ta ƙarfi da ƙwanji da lafiya, sai sahabbai suka ce kai, ina ma wani a ce jihadi za shi, ai da kafirai sun sha naushi. Yadda Allah ya shi ƙarfa ɗin nan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan inda za shi neman kuɗi za shi, yana da uwa yana da uba, yana da mata yana da 'ya'ya, ya fito ya nema musu abin da za su ci, fa huwa fi sabilillahi, shi ma za a rubuta shi a matsayin wanda ya tafi jihadi, domin jihadin kare mutuncin matarka da mutuncin 'ya'yanka da mutuncin iyalanka da mutuncin iyayenka. Duk inda ka shiga a duniya ka nemo kuɗi domin ka ci ka sha, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyayenka, ka ciyar da 'ya'yanka, ka ciyar da danginka, ka tallafa wa mutane. Wannan yawon da kake yi na neman kuɗi ɗin don ka samu abin da za ka rufa kanka asiri, ka rufa wani, ka tallafa wani, shi ma wato jihadi ne a tafarkin Allah, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara a cikin wannan wato hadisi ga wurtacce sahihi, yana na a cikin sahihu targhib wa tarhib. To ashe kenan idan mutum yana buƙatan samun wannan garaɓasa, yana buƙatan samun wannan alheri, to sai ya zama cikin waɗanda suka yi amfani da dukiyarsu. To wa za a ciyar? sai ce yatiman za maƙaraba o miskinan za mataraba. Wato waɗanda ake ciyarwa ko waɗanda ake tallafawa ko waɗanda ake bawa kuɗi ko waɗanda aka buƙata shine akwai marayu. Marayun na akwai na kusa akwai na nesa, sannan akwai kuma talaka wanda yake halin rashi da halin wato kakanikayi, to wannan shi ma yana buƙatar tallafi. To sannan Allah ta'ala za mu ga a cikin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, akwai wanda yazo wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin inna ma nut'imukum liwajhi llahi, a cikin suratul insan, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. sannan an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne ya fi lada, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Daga cikin aikin da ya fi lada shine aikin da zaka ciyar da dukiyarka, wato ta hanyar ba da abinci ko ba da tallafi akan harkar wato mutane. Mun yi magana da zo akan hanyoyin da zaka iya ba da tallafi, muka yi magana akan ilimi, akwai kuma harkar lafiya, akwai harkar ci da sha, akwai harkar sutura, akwai harkar ma da zaka ba mutum inda zai zauna ko inda zai kwana, da kuma tallafi a cikin harkokin mutum ya samu sauƙin rayuwa daga raɗaɗin da zogin rayuwa, da kuma tallafi ma ka koya masa sana'a ko ka koya masa hanyar da zai je ya kamun kifi, ya fa ɗauki kifin ma ana bashi. Duk waɗannan suna cikin hanyoyi da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zabara ya kwaɗaitar, waɗanda ake yin infaki ko ake ciyarwa ko ake ba da tallafi ta hanyar su. Akwai hadisai kuma bayan ayon alkur'ani da muka ji, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zabarar da mu akan mahimmancin bayar da tallafi na abinci, musamman a lokacin da mutane suke buƙatarsa. Can Allah ya yabo 'yan aljanna, ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. To sai Allah ya ce fa qawmun law sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ciyar da abinci wata daraja ce
a lokacin da mutane suke bukata, au ita'amun fi yawmin zi masgaba, yana cin ayyuka da Allah yake so mutum ya yi, kuma yana cikin hanyoyi na sauri-sauri na gaggawa wanda ake samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta ma mutum yana ga watakila abincin ai ba zai ishe ni ba, ni ma ina da bukata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin mutum biyu zai wadaci mutum uku, abincin mutum uku zai wadaci mutum hudu, kamar yadda Imam Bukhari ya to hadisin mai lamba ta 5392. haka na Imam Muslim ya ruwaito irin wannan hadisin daga Jabir dan Abdullahi, haka Ibn Majah ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar mai lamba ta 3225, Muslim mai lamba ta 2059. Al-Allamatul Iraqi yake cewa wato yana faɗa fa'idodin da ke cikin hadisi ko ayoyin da suka yi magana akan ciyarwa. Ya ce a cikin wannan akwai zaburarwa, akwai ziga zuwa ga ciyar da mutane abinci da ba su tallafi a lokacin da suke bukatarsa. Sannan ciyar da abinci da bayar da tallafin abinci ko ɗanye ko dafaffe yana cin ayyukan da Allah ya fi so. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ya Rasulallah, a cikin mutane wa Allah ya fi so, sannan a cikin ayyuka wani ayyuka Allah ya fi so. Wato wannan mutum ya zo yana tambaya ne guda biyu. Tambara ta farko yana so ya san a cikin mutane gaba ɗaya wa Allah ya fi so, sannan a cikin ayyukan da mutane suke yi wani aiki Allah ya fi so. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda Allah ya fi so a cikin mutane wanda ya fi amfanar da mutane, wato ba mai amfanarwa kaɗai ba, wanda ya fi amfanar da mutane shi Allah ya fi so. Kaga ba magana mai cutar da su ko mai zaluntar su ko mai haƙintar su ko mai wato yi musu zamba. A'a, wanda Allah ya fi so a cikin bayinsa, wanda ya fi kyautata wa jama'a. Sannan aikin da Allah ya fi so kuma farin ciki da za ka shigar a cikin zuciyar wani musulmi, ko ka yaye masa wani baƙin ciki, ko ka biya masa bashi, ko kuma ka kore masa yunwa. Imamu Dabarani rawaito shi, yana na cikin silsila sahiha mai lamba ta 906. Sannan ciyar da abinci da yana cikin ayyukan da suke da daraja sosai, kamar yadda ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da Allah ya fi so farin cikin da zaka shiga wa dan uwanka musulmi, ko ka yaye masa bakin ciki, ko ka kore masa yunwa, ko kuma ka biya masa bashi. Waɗannan ayyuka guda hudu duk wanda kai wasu ba zai manta da kai ba. Ka yaye ka shigar masa da farin ciki ta hanyar wato ka yaye masa bakin ciki, ko ka kore masa yunwa, ko kuma ana bin sa bashi ya shiga halin kakanikayi ka tallafa masa ya biya. Haka hadisin Abu Hurairata shi ma wanda yana cikin al-silsila sahiha mai lamba ta 2715, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyuka wanne Allah ya fi so. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce ka shigar ma da dan uwanka farin ciki, ko ka biya masa bashi, ko kuma ka dafa burodi ko gurasa ko tuwo ka bashi ya ci. Yana cikin ayyuka na kirki waɗanda ake haɗa su da hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin nagarta hajji shine ciyar da abinci da kuma daɗaɗa magana, wato mutum ya magana mai daɗi sannan kuma ya ciyar da abinci. Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi yana na cikin silsila sahiha mai lamba ta 1264. Ciyar da abinci da kuma yana jawo ƙauna da soyayya. Duk wanda ka taɓa tallafa masa ko ka taimaka masa to zaka ga wannan yana ciki. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, ku kasance yan uwa kamar yadda Allah ya umarce ku. Imam An-Nasa'i rawaito shi a cikin Kubra da Ibn Majah mai lamba ta 3252. Yana kuma alherin da ke kunshe ga wanda Allah ya sa ya mai da hankali akan Alƙur'ani ƙira'atan wa tadabburan wa hifzan. Mun faɗi irin alherin da ke kunshe ga wanda ya mai da hankali akan Alƙur'ani ta hanyar saurare da kuma fahimta da haddacewa da kuma aiki. Sannan muka faɗi yadda magabata suke mai da hankali idan watan Ramadana ya gabato wajen abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da maimaita karatunsa
da kuma shagala da shi a mafi yawan lokuta. Har wasu daga ciki an rawaito suna yin sauka alkur'ani kullum sau biyu, wato suna soke alkur'ani sau 60 a cikin watan ramadana. Wasu an rawaito suna yin sauka ɗaiɗai kullum, suna soke alkur'ani sau 30 a cikin watan ramadana. Wasu kuma sukan yi sauka alkur'ani duk kwana uku, don haka suna yin sauka alkur'ani 10 a cikin watan ramadan. Wasu kan yi kwana 5 sukan yi sauka 6, wasu mako sukan yi sauka alkur'ani sau 4, wasu kuma suna sauke alkur'ani duk bayan kwana 10 kullum izu 6, da haka suna yin sauka alkur'ani sau 3. Wasu ma suna yin sauka alkur'ani sau 2, duk kwana 15 su yi sauka 1. Wasu ma sukan yi sauka 1 ne tak, saboda gwargwadon kowa irin lokacin da yake da shi da irin damar da yake da shi. Amma gaskiya da yawa su suna rage kasuwanci ne, su rage hatta ba da ilimi rage shi suke, su shagala da karatun alkur'ani. Dama ka ɗan yi ajiya ka ɗan tara abin da za ka kashe a ramadana. To mun yi wannan bayanin a makon da ya wuce akan mahimmancin koma ma alkur'ani da saurare da karantawa da fahimta da haddacewa, wato tunda wata ne dama na alkur'ani. To abu na biyu da ake mai da hankali cikin abubuwa guda 8 da ake mai da hankali a cikin watan ramadana, na ɗaya shine azumin, na 2 sallah, na 3 alkur'ani, na 4 sadaka, na 5 itikafi, na 6 addu'a, na 7 yawan zikiri, sannan na 8 yin umara ga wanda yake da iko a cikin watan ramadana, wanda ladanta kamar mutum ya wato yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu yi magana akan abu na biyu da ke da mahimmanci da ya kamata a yi shiri a yi tanadinsa a shiga watan ramadana da kintsi a kansa, shine mahimmancin ayyukan ciyarwa a cikin watan ramadana da kuma kaɓakin ladan da ake samu ga wanda ya mai da hankali akan harkar ciyarwa. To dama mun sani ita harkar ciyarwa ko ma ba a watan ramadana ba, za mu ga alkur'ani yana ta kwaɗaitar da mu akan harkar ciyarwa da kuma bayar da tallafi da gudunmawa a cikin aikin alheri. Din da ka ji alkur'ani yana magana akan kashe kuɗi ko ciyar da kuɗi ko bayar da kuɗi ko wasu ayyuka da suka shafi kuɗi, za ga suna komawa ne zuwa ga abu biyu: ko dai tallafawa addinin Allah ko kuma tallafawa bayan Allah. Su kenan hanyoyin ciyar da kuɗi. Zaka za mu ga a cikin suratul baqara aya ta 3 Allah ya yabi muminai da cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ta'ala ce su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, duk abin da Allah ya ba da labari ya faru ko zai faru, wanda ya shafi Allah ko ya shafi halittun Allah ko ya shafi labaran Allah, duka sun gaskata.